dua yi isini go daga cikin isuwar ya muhasaba kinsa sai sai ni jetani eh marrat murrat na geta insha Allah khitamuhu wa fi dhalika bada ta duba sai yo itikara na sheku ke kiti da chana da tawai ruhi da gaba fi dhalika shi amin ibro so tana ta so ana ta ta jidaje kabajan toto kulin yanki ya kabajan toto kulin tv hatatiya imal tilam imala doi da dafa imala gara dafa imala gara dafa imala doi da dafa imala doi da dafa kanje isi da ila kabattani kanada america australia south africa akas de mo itaka imal ti gara gara dafa ga didema dulma gargala kabri ganda hawan isa kabri ganda borofi botan hallanya ci san makan lahdi ganda sufa fi karaban ninjir kabodi fi karsi panti fi kope protokol da gutate ninjir ka uffanni ganda sanin dakan makan kafana sisi adi tocce miti fi biye yosu na marra mulki kayis al kayis